Rahama ba sa abubuwa da yake jawo cece kuce take yi ba. Shi na riga na yarda da abu guda ɗaya, babu abin da za ka yi ba a yi maganin shi ba. Sannan kuma kowane mutum yana da yanda yake. Akwai jama'a da dama da suke yin abu da ya fi nawa, kuma a cikinmu suke. Amma kuma ba ma kajin ana maganansu, saboda me? Saboda kowa da yanda ya zo, kowa da irin yanda shi nashi mai ake cewa star din nashi yake tafiya. Wani nuna yatsa kawai zai zama abin magana, wani ko zai yi mari ya yi duk abin da ya ga dama, ba zai zama abin magana. To su gayyace ni akan me ya faru. Yanda kowa yake jin haushi akan abin nan da ya faru, ina jin nafi kowa bakin ciki da haushi. Dalili kuwa saboda yawancin mutane sun zo suna ta haɗa abin da ni, kuma bani da alaka da shi. Me yasa ban da alaka da shi? Kamar yanda suka gan shi, wasu ma sun riga ni ganin wannan comment, ban gan shi ba. So ina ta ƙoƙarin in ga me ya haɗa ni da wannan abu da ake magana. To gaskiya na ɗauke shi a matsayin nitawa ƙaddara. Kowa akwai yadda ƙaddaran shi yake zuwa. So idan ka duba muna cikin yanayi ne na very critical, sensitive, mai wahala. Yanda ake ganin musulmai a duniya da kuma yanda ake ta yaƙi da su. So kawai abin da na sa ma raina wannan abu, wani ne kawai yake neman wata dama da zai ci mutuncin musulmai, kawai sai Allah ya kaddara zai faɗo a kan hotuna. Yana iya yin shi a ko'ina, kuma ana yin shi ma har yanzu a ko'ina, ba wai dainawa aka yi ba, muka duba yadda duniya take ciki. So kawai ni tawa kaddaran kenan. Ban san da magana ba, yadda ka gan shi haka da gan shi, to ban san me zan ce ba. Babu wanda ya kira ni ya ce dakatar da ni, babu wanda ya gayyace ni. Yanda ka gan shi haka na gan shi. To abin da zan ce shine jama'an gari da kuma malamai da duk wani wanda ya ga wannan abu, ya kamata mu dinga yi makan adalci. Maganan gaskiya kenan, mu dinga yi makan adalci, a daina haɗa ni da wannan abu da ya faru. Ni ma ina haushi, ina bakin ciki saboda ya faru, kuma wannan kaddara ba ta wuce kan kowa ba, tana iya fadawa akan duk wanda ta ga dama. So wannan shine abin da ya faru.